Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa barkanmu da wannan lokaci da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. So a gurguje zan yi bidiyo akan yanayin yadda ake rijista ba tare da an samu matsala ba sakamakon wasu suna complain akan ba sa receiving na OTP. Da farko bayan ka je ka ɗauko MTFE naka a Play Store sai ka zo ka nan sai ka shiga cikin MTFE ɗin sai ka ɗan jira ya buɗe maka. So bayan ya buɗe maka za ka taɓa nan gurin rijista. So idan ka zo ka nan gurin wajen yin rijista yana da kyau ka yi amfani da email saboda email ya fi saurin tura OTP akan phone number. Sai ka taɓa wannan gurin da aka rubuta email nan za ka taɓa. In ka taɓa za ka dawo nan gurin sai ka saka email naka. For instance misali bari na gwada da wani email address nawa guda ɗaya. Yawwa in ka yi haka za ka danna continue. In ka danna continue zai nuna maka gurin da za ka yi selecting ɗin ƙasa. To za ka zaɓi Najeriya ne. Za ka zaɓi Najeriya. Ga mu Najeriya ƙasar mu ta gado. Sai ka danna continue. So bayan ka zo nan gurin wajen danna promote code kaga akwai organization code akwai promote code. To wajen organization code babu ruwanka da shi. Za ka zo nan ne wajen promote code za ka saka 1793518. To abin da nake so ku fahimta nan gurin wajen rubuta wannan promote code ɗin ba a minimize. Idan ka yi minimize shine ba za su tura maka da OTP ba. Already ka ɗauki biro ko takarda ka rubuta ta yadda in ka zo wajen shigarwa ba sai ka sha wahala ba ko kuma ka yi copying nata in ka zo ka yi paste. So a gurguje idan ka zo ka saka wannan promote code wannan promote code ɗin 1793518. Wannan shine promote code namu wanda idan ka tura insha Allahu za su tura maka da OTP. Sai ka danna next step. So idan ka zo gurin next step ɗin nan abin na farko da za ka fara sakawa shine ka saka password naka. For instance bari na saka Kano ko kuma Bauchi 11 sai in danna at. Sai sake danna Bauchi 11 at. To abin da ya sa na saka muku haka saboda wannan nawa ne fa. Kai ma za ka iya ƙirƙirar naka. For instance idan sunanka Ahmad ne za ka iya saka Ahmad da ɗan number sai ka saka alamar dala. Duk yadda dai ka zaɓa. Sai ka zo ka nan gurin wajen tura get verification code. Insha Allahu in ka zo gurin tura get verification code ɗin nan za ka ɗan jira shi. So amma da ace ka koma a wajen rubuta promote code ɗin nan ka ce bari ka yi minimize ka dawo daga baya ka zo ka sake duka ba zai yi ba. Yawwa fail akwai matsalar network. So in dai akwai network kana taɓa wannan gurin get verification kun ga alama ne na ba zai bayar. So in dai zai bayar in zai tura maka yawwa in ya zo nan guri din zai nuna maka nan. Sai ka ja wannan arrow ɗin ka shigo da wannan abin cikin rami haka. Yawwa idan ya yi za su ce sun tura maka da OTP. Za su ce sun tura maka da OTP ta email ɗinka. To sai mu jira shi mu gani. Yawwa to sun turo. Ga shi nan sun turo mana. Ga shi nan 3938. 3938. To kana saka insha Allahu zai okay wajen password ɗin an ɗan samu problem. Na tuna wani gurin na yi shi da babban baki wani gurin na yi shi da ƙaramin baki. Yawwa ka tura shi kun ga ya yi successfully. To a gurguje zan bar shi iya nan gun daga baya zan mana yadda za ka yi verification naka cikin sauƙi insha Allahu. Allah ubangiji ya bamu sa'a.